Nusaiba, Nusaiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nusaiba. Alhamdulillah, sai bare yin sauri don Allah ya samu motar da za a kai ta asibiti. Kone gidan ne ko kone gidan da Allah ka san gidan ka gwada mun. To amma lahiya kake neman gidan Malam Aminu? Ito da dai sauki. To ni ne Malam Aminu, amma me yake faruwa? To daga nan kaji. Ai ko faduwa ta zo daidai da zama. Wani yaro ne mai mota ya banke shi. To ko da muka taso mai motar ya tsere. Ko da muka duba yaron sai muka ga babu da jikin shi. Kafin ka ce me muka yi gaugawa kai shi asibiti. To mun kai shi asibiti, likitoci sun anshe shi. Sun shigar da shi daga ciki amma ba su bari muka shiga ba. To daga baya likitan ya dawo yake tambayar cewar ina baban shi. To a binciken da muka yi sai aka gaya mana cewa ai dan Malam Aminu ne. To shine nazo in sanar da kai idan kai gagawar zuwa asibiti, likitoci suna jiran ka. Dan ba mu sani ba yana da rayuwa ko ko baya da rayuwa, sai dai ka je ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.